بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. za mu tashi kan aya ta 64 a suratul baqara thumma tawallaytum Allah yake sai kuka juya da baya min ba'di zalika bayan wannan falawla fadlullahi alaikum ba dan falalan Allah akan ku ba wa rahmatuhu da rahamarsa lakuntum minal khasirina da kun kasance cikin mutane masu asara har abada. Wannan aya na da alaka da ayar baya a lokacin da Allah ya daga dutse akan banu Isra'ila suka ga zai faɗo akan su wa zannu annahu waqi'un bihim suka samu yaqini wa zannu yaqini yake ne suka samu yaqinin zai faɗo kansu in ba su karba ba sai suka karbi at-taura kuma sun yi wannan sujada da aka ce su yi amma sun sanya goshin su ta bangaren hagu a ƙasa suna kallon dutsen a sama su ga me zai faru sai suka karba bayan sun karba sai Allah ya dauke wannan dutse da zai faɗo akan nasu sai aka mai da shi inda yake aka zaunar da shi ya zauna da gindinsa duba da aka yi wannan sai suka ce a tauran suka gibinta sai kuma suka ce ba za su bi ba suka juya da baya in annabi Musa ya ce su yi sai su yi shine thumma tawallaitum a lokacin sun da rike dan kadan saboda adafi da thumma iya nufin akwai dan tarahi kada akwai dan jinkiri sun rike a tauran amma ba su karanta sun yi aiki da ita ba sai bayan lokaci sai suka juya da ba suka ce su ba za ma su aiki da tauran ba yanzu min ba da zalika bayan wannan bi ma'ana duk bayan abin da ya faru na baya yanzu sai suka kuma juya da baya shi yasa a nan kusa ba a yi wata al'umma mai taurin kai irin banu Isra'ila ba in kana so ka ga kololuwar taurin kai to duba tarihin banu Isra'ila sai suka ƙara juyawa da baya Allah yake falaula fadlullahi alaikum ba dan falalan Allah akan ku ba falala na ne shine na karban tuban ku da yake yi idan annabi ya addu'a yace Allah ya yafe muku sai ya yafe muku falala na Allah subhanahu wataala anan walaula fadlullahi alaikum ay mawjudun ne saboda laula ka'ida harfu imtina'in ne harafi ne na imtina'i to ba dan rahamar Allah akan ku ba to da yazo shi akwai khabar dinsa mahzufun shine mawjudun ay falawla fadlullahi alaikum wa rahmatuhu alaikum kenan ko falawla fadlullahi alaikum mawjudun wa rahmatullahi mawjuda don haka ka'ida kowanne ya kira mubtada ma khabar kuma mahzuf an goge shi to da kan ka zo fasara sai ka ce falawla fadlullahi alaikum mawjudun wa rahmatuhu mawjuda la kuntum minal khasirin ba dan falalan Allah akan ku da take mai wanzuwa ba sannan da rahamarsa wacce take mai tabbata akan ku da kun zama cikin masu asara mafhum bai suraka Allah subhanahu wataala ya musu falala ne na karban tuba Allah ya musu falala na baya kama su da abin da suka yi in suka annabi yayi addu'a sai Allah ya amsa musu saboda mai abubuwan da suka yi wa Allah ai suna da yawa a bakara kadai daga fa'ayar farko zuwa nan in ka kirga abin da suka yi na gayyato shin Allah ai yana da yawa su ne fa suka ce fa zahaba anta wa rabbuka faqatila inna hahuna ka'iduna cikin ma'ida kai da Allah ku je ku yaki mu muna nan anan kuma suka ce wa rabbuka ba su cewa wa rabbuna sai su ce kai da mahaliccinka a baya fa suka ce hatta nara Allah jaharatan ba za mu yi imani da kai Musa ba sai mun ga Allah ido da ido fadar Bahaushe wai ganin annabin tsohuwa wai cul da sai Allah ya zace shi ya turo annabi kai ka ji wata yadda ka san kure ake yi shi yasa banu Isra'ila akwai taurin kai in ana bada misalin taurin kai sai a ce to kaman banu Isra'ila ko mutum ne aka ce taurin kai kaman banu Isra'ila to abu ya lalace to rahamar Allah wa rahmatuhu
falalan Allah wa rahmatuhu da kuma rahamarsa. Rahama fahimtar Ibnu Abbas shine na annabawan da Allah ya ci gaba da aikowa daga kan annabi Musa, saboda annaba Allah yana kiransu da suna rahama, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aike ka ba sai rahama zuwa ga talikai. Shi yasa duk da abin da suka yi aka turo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka samu wasu yahudawa sun musulunta a zamanin sa, a Madina ga Banu Qainuqa ga Banu Nadir ga Banu Quraiza, duka kabilu ne na yahuda cikin sa akwai da sun musulunta. Da haka an samu waɗanda suka musulunta shine rahamar Allah a kansu, lakuntum da kun kasance min al-khasirin cikin mutane masu asara har abada. Amma saboda rahamar Allah sai turo annabi Isa bayan annabi Musa, sannan turo annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan annabi Isa da annabi Musa gaba daya. Wannan duka falala na Allah ne da rahamarsa zuwa gare su da gare mu gaba daya. Na'am. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. ولقد حقيقة علمتم الذين اعتدوا منكم، alimtu kun san alladina waɗanda i'tadaw suka yi mai taurin kai a cikinku, faƙulna suka wuce iyaka kenan ake magana kai, minkum a cikinku fi sabuti a cikin al'amarin ranar asabar, faƙulna sai muka ce lahum gare su kunu ku kasance qiradatan birrai khasiina waɗanda suke mai waɗanda suke an walakantar da su makaskanta wulakantattu. Abin da ya faru bayan nan sai Allah subhanahu wata'ala ya ƙara dora musu wani hukunci na cewa ranar asabar rana ce da aka ware musu don ibada da kuma ainihin al'amura na gida, amma babu fita a yi su wato kamun kifi, kuma babu dama a je a yi kasuwanci. A kwanaki 7 kwanaki 6 naku ne, ku nemi duk duniyar da kuke bukata, amma kwana ɗaya na Allah ne, shi ne ku je ku bauta masa. Bayan bauta din kuma ba a yadda ku je kasuwa ba, sai aka ware ranar asabar, rana ce ta ibada ta banu Isra'ila musamman Yahudu. Sai aka ce kar ku kuskura ku yi mai ku yi su na kamun kifi, kuma kar ku je ku yi wani aiki sai dai ibada. A lokacin da aka musu wannan hukunci sai sun amsa daga farko, sai Allah ya jarrabe su da wani abu ɗaya, shine ranar asabar sai kifi ya rika fitowa hatta a ruwa yana yawo, shi da kansa a bakin ruwa yana komawa. Ka san ita dabba ta san babu wanda aka doke a wani wuri to suna yadda da wurin. Yanzu ka je ka jikin haramin Makka ko Madina ka ga baru, kuna sallah in kai wasa baru idan kai ruku ya haraba sai zo haukanka a Makka, saboda ai bai taba gauni ya kama barun ba, saboda su ma a wurin suna da yanci. Allah subhanahu wataala ya ba su wani divine immunity nasu, ba wanda ya sai taba su. Kana gari dai ka kawai ga gani ka ce Allahu akbar ka wuce, duk kwadayin baru baka saka ci ba. Sai ka ga baru ana sallah ya zo, kana ruku'i in kai wasa ya zo bayan kai sauka, kana sujada in kai sai ya zo yana cakcakan hatsi a gindin goshin ka, sai ka dan matsa masa kala. Amma sai zo matsa ya maka na Abuja ba ai ba zai Abuja, amma a can da yake an ce kada ku taba su, ai harami ne, wa man dakhalahu kana aminan, duk wanda ya shiga ciki shikenan daga ranar ya ci alfarma, ba a taba shi. Shi yasa ko kisasi mutum yayi laifi ba a masa haddi a cikin Makka da Madina, musamman Makka. Ko da laifin yanki hannu na sata ne sai a ce a fita da shi bayan gari a yi, wannan wurin na aminci ne. Kisa an ka shiga sai ka ji wani aminci da kwanciyar hankali da nutsuwa, saboda Allah subhanahu wata'ala ya kara wurin. Allah ya haƙuri a daina wulwulgawa a bayana, ai haƙuri. A so kula ga wannan sai zama ranar asabar kifi na fitowa har bakin ruwa, sai suka koyi wata hikima, sai su ɗauko ƙugiya su haɗa ta da wannan net ɗin raga ɗin da igiyar ɗaura, sai su saka ranar juma'a, sai ta kwana a cikin ranar asabar, ranar lahadi sai a zo a ɗauke ta, sai a ce ai ba mu yi so ranar asabar ba. Shi ne ila kenan, wai su bari kada a yi komai ran asabar din sun iya da, sai a zo a yi kila. Shi ne sai a saka ta ranar juma'a, asabar ta sai a zo a ɗauka, sai a samu kifi ya taru a ciki, sai a ɗaya rince da ai mun yi wayo, ai in ya san wata bai san wata ba.
ba an ce asabar ne kada yi wata mu ba mu yi asabar ba, mun ajiye kayanmu ne juma'a ya kwana ran asabar ta zarce kawai a wurin ran lahadi muka dauka kuma ranar juma'a muka fashi ran asabar ko wurin ba mu zo ba. Sai suka kirkiro da bara shine kila, shine sai Allah subhanahu wataala mai da su biyar rai, shine kunu qiradatal khasiina, sai Allah ya ce ku zama biyar rai take, saboda an hana su yin wannan suka yi, saboda ranar asabar da aka hana sun a ranar kifin yake zuwa, kuma jarraba ta Allah ne, ranar da in ya hana ka abu sai zame da abun arha gare ka, sai ya gaya za ka yi. Yanzu wani bai taba sha'awar abinci da rana ba sai a ramadana, sai ka zo wucewa sai ka ga wani abu ma garau-garau ake dafawa, amma sai ka ji kanshi in kashe ka sai ka ji daɗi saboda bai an haramta maka, kuma garau-garau ne, wani ma kawai fa kanzo ne ya sha daddawa da karago, amma sai ka ɗauka wasu zabi ake farfesun su saboda an hana ka ce. Alhamdulillah,